ta'ala barkatu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka wadda ta saba kawo muku online businesses da sauran abubuwan da suka shafi cryptocurrency. To kamar kullum yau ma dai muna tafi da wani sabon website ne wanda insha Allah yau za mu yi bayani akan shi ba tare da ɓata lokaci ba. Muna roƙon ka da Allah ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora YouTube za ta sanar da kai. To mu shiga cikin aikin. Kar ka manta kai naka link ɗin yana a description ne, ni kuma namu link ɗin yana a WhatsApp. Kasancewar na buɗe amma zan sake wani open ɗin saboda ku ga yadda ake yin abun. To kamar da kuke gani wannan shine link ɗin application, duk da kasancewa mun buɗe to amma za mu sake buɗe saboda wani shi yanzu mun danna namu. Ne fuska saboda haka sai na kan dashboard. Ina da balance naira 40, gashi ina da referral guda 3 kuma da referral ɗaya ne 50 ne baka. Dan haka yanzu bari mu je mu sake buɗe ku yadda ake buɗewa saboda kuma ku sani. Yanzu za mu yi logout ne, za mu shiga ta link ɗinmu ne saboda mu ƙara referral. Registration direct kai ma in ka nuna link din da yake a description nan zai ka, saboda haka za ka sai email, sai phone number, sai password. Kai amma password ɗin yayi yanzu za mu sa password, misali mu sa record ne, don haka za mu koma cikin WhatsApp mu ɗauko. Da kuke gani gashi nan mun sa code ɗin namu, da haka sai mu danna complete registration. To
gashi nan kun ga ya ce mana registration is successful, don haka sai mu jira shi kai wajen login kuma. To gashi nan kuna gani ya ce ya kawo mu nan, kawai sai dai mu danna login, tunda mun riga mun yi registration da haka za mu danna login. Gashi sai ka danna nan dashboard. Kamar da kuke gani, wannan shine farko ka maka saboda ka samu yan kudadenka ga planning ɗinsu. In ka karanta labari kana da naira 2, in kai comment naira 3, first article naira 10, daily login naira 30, sponsor da sauransu. Da haka yanzu za mu koma wancan account ɗin namu ku ga da fara ɗin ya ƙaru. kana login, to sai dai kudin ka samu matsala bankin account naka, amma dai wannan za ku yi. To wannan shine dai yanda za ku dinga ku samu kuɗi da wannan application ko wani website ɗin ta hanyar referral. Saboda haka don ne bai gane ba, yana iya mana tambaya ta wannan ta comment ko kuma ta WhatsApp group namu da zamu ajiye, ko Telegram namu, duka za ku samu update da saboda haka mun gode. Da Allah kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku mana like, ku share saboda 'yan uwa su gani su masu amfana. Mun gode.